Yanda wasa ya kasance jiya tsakanin Arsenal da Coventry, Idris Suleiman. Ta hanyar ɗan wasa na farko wanda ya zura ƙwallo a minti 15 shine Kai Havertz. Kai Havertz ya zura ƙwallonsa ta farko a minti 15. Sai Bukayo Saka, ɗan baba ɗinsu, shi ma ya zura ƙwallonsa ta biyu a minti 23. Sai ɗan wasa Odegaard, shi kuma ɗan wasa Odegaard shi ne ya sa musu gol da ƙarshe a minti 41. Shi ne ba su jimillar ƙwalloli guda uku, wanda ya ba su winning akan Coventry. A wasansu na farko akwai Yari, wanda aka buɗe shi jiya Lahadi 22 ga watan Agusta.